rashin jin daɗinsa saboda sun yi mummunan rashi. Daga nan kuma sai darakta kuma furodusa wanda kuka fi sani da Aninnu shi ma ya fito social media domin ya nuna rashin jin daɗinsa yanda yake faɗin cewa Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya masa rahama a kabarinsa. Daga nan kuma wasu mutanen ma suka fito suka tofa albarkacin bakinsu yanda suke faɗin cewa Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya mar kyakkyawan ƙarshe. A wata mujiya ta mu yanda muka ji cewar Mubarak Danko shi ba shi da faɗa ko kuma tsangwamar mutum, shi mutumin kirki ne. Kuma mutum ne wanda yake waƙar barkwanci wanda yake farantawa maza da mata. Idan wannan ne farkon zuwan tashar wannan taya ta mai albarka to ka daure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Za mu kawo muku bidiyon da waƙar Danko da ya yi kafin rasuwarsa a ƙarshen wannan labarin namu idan kun kasance da mu a koda yaushe. Wata mujiya ta mu yanda muka jiyo cewar ta rigima ta barke a jihar Kano tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano da ɗan takarar shugaban ƙasa wato Kwankwaso yanda Ganduje yake faɗin cewar idan har Kwankwaso bai fita daga harkar shi ba wata rana sai ya sa hannu ya mare shi saboda dalilin cewar indiyu wata majiya ta mu yanda muka jiyo cewar wai Kwankwaso ya ibi kafa ya je wajen Mr. Bola Ahmed Tinubu sabon shugabar ƙasar Najeriya ya kai maganganun abin da Ganduje ya yi a jihar Kano to daga nan kuma Ganduje shi ma ya fito midiya yake faɗin cewar idan bai fita daga harkarsa ba sai ya mare shi wata rana. Mai girma Rabi Musa Kwankwaso ya yi faɗin cewar idan har bai mare shi ba to shi zai sa a mare shi ko kuma ya sa ya rasa hannunsa ko wani abinsa dai. Rigimar ta kamo asali ne tun daga farin mulkin Abba Kabiru Yusuf a wato wanda ake lakabi da Abba gida-gida da fara ruguje masana'antun da Mr. Ganduje ya yi a jihar Kano saboda an faɗin cewar Mr. Ganduje daman ya kwace abin ne a hannun talakawa ya gina otal da asibiti har da su makabarta. A yanzu matakin da ake Abba Kabiru Yusuf ya karbe abin daga hannun Mr. Ganduje ya mallakawa mutanen jihar Kano talakawa. To daga nan rigimar ta fara tsakaninsa ko na ce ta bar kan Abba Kabiru Yusuf ta koma kan mai gidansa wato Rabi'u Musa Kwankwaso daga nan Ganduje ya fara faɗin maganganu baƙaƙe yanda yake faɗin cewa idan har bai fita daga harkarsa ba zai sa ya ɗauki mummunan mataki a kansa saboda in bai fita daga harkarsa ba wata rana zai mage shi. To dai duka ana muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode ku mana comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Garin Kano Allah ya masa cikawa. Mubarak Danko da mashahararren mawaƙi ne na masana'antar Kano wanda yake waƙa ta barkwanci idan ba ku manta ba wanda ya taɓa yin wata waƙa baba zai daɗa aure. A gaskiya wannan mutuwa tashi ta girgiza mutanen masana'antar Kano kamar Kamaga irin su Adam A Zango yanda ya fito social media yake faɗin cewar a gaskiya bai ji daɗin mutuwar Mubarak Danko wanda ya nuna rashin jin daɗinsa saboda sun yi mummunan rashi. Daga nan kuma sai darakta kuma furodusa wanda kuka fi sani da Aninnu shi ma ya fito social media domin ya nuna rashin jin daɗinsa yanda yake faɗin cewar Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya masa rahama a kabarinsa. Daga nan kuma wasu mutanen ma suka fito suka tofa albarkacin bakinsu yanda suke faɗin cewar Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya mar kyakkyawan ƙarshe. A wata mujiya ta mu yanda muka ji cewar Mubarak Danko shi ba shi da faɗa ko kuma tsangwamar mutum, shi mutumin kirki ne. Kuma mutum ne wanda yake waƙar barkwanci wanda yake farantawa maza da mata. Idan wannan ne farkon zuwan tashar wannan taya ta mai albarka to ka daure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Za mu kawo muku bidiyon da waƙar Danko da ya yi kafin rasuwarsa a ƙarshen wannan labarin namu idan kun kasance da mu a koda yaushe. Wata mujiya ta mu yanda muka jiyo cewar ta rigima ta barke a jihar Kano tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano da ɗan takarar shugaban ƙasa wato Kwankwaso yanda Ganduje yake faɗin cewar idan har Kwankwaso bai fita daga harkar shi ba wata rana sai ya sa hannu ya mare shi saboda dalilin cewar indiyu wata majiya ta mu yanda muka jiyo cewar wai Kwankwaso ya ibi kafa ya je wajen Mr. Bola Ahmed Tinubu sabon shugabar ƙasar Najeriya
ya kai maganganun abin da Ganduje ya yi a jihar Kano. To daga nan kuma Ganduje shi ma ya fito midiya yake faɗin cewar idan bai fita daga harkarsa ba sai ya mare shi wata rana. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi faɗin cewar idan har bai mare shi ba to shi zai sa a mare shi ko kuma ya rasa hannunsa ko wani abinsa dai. Rigimar ta kamo asali ne tun daga farin mulkin Abba Kabiru Yusuf wato wanda ake lakabi da Abba gida-gida da fara ruguje masana'antun da Mr. Ganduje ya yi a jihar Kano. Saboda an faɗin cewar Mr. Ganduje daman ya kwace abin ne a hannun talakawa ya gina otal da asibiti har da su makabarta. A yanzu matakin da ake Abba Kabiru Yusuf ya karbe abin daga hannun Mr. Ganduje ya mallakawa mutanen jihar Kano talakawa. To daga nan rigimar ta fara tsakaninsa ko na ce ta bar kan Abba Kabiru Yusuf ta koma kan mai gidansa wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Daga nan Ganduje ya fara faɗin maganganu baƙaƙe yanda yake faɗin cewa idan har bai fita daga harkarsa ba zai sa ya ɗauki mummunan mataki a kansa. Sabida in bai fita daga harkarsa ba wata rana zai mage shi. To dai duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode, ku mana comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Har yanzu jaruman masana'antar Kannywood na da daddabin mutuwar Mubarak Danko wanda Allah ya masa rasuwa a ranar Asabar. A wata majiya tamu yadda muka jiyo cewar akwai mutanen da suka fito social media kafin rasuwar Mubarak Danko suka bayyana cewar ya zo garinsu ne domin ya yi wani kyakkyawan show ne. To a hanyarsa ta dawowa suka yi hasdan a mota wanda kafin ya ƙaraso garin Kano Allah ya masa cikawa. Mubarak Danko da mashahararren mawaƙi ne na masana'antar Kannywood wanda yake waƙa ta barkwanci. Idan ba ku manta ba wanda ya taɓa yin wata waƙa baba zai daɗa aure. A gaskiya wannan mutuwa tashi ta girgiza mutanen masana'antar Kannywood kamar Kamaga irin su Adam A. Zango yanda ya fito social media yake faɗin cewar a gaskiya bai ji daɗin mutuwar Mubarak Danko wanda ya nuna rashin jin daɗinsa saboda sun yi mummunan rashi. Daga nan kuma sai darakta kuma furodusa wanda kuka fi sani da Aninnu shi ma ya fito social media domin ya nuna rashin jin daɗinsa yanda yake faɗin cewar Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya masa rahama a kabarinsa. Daga nan kuma wasu mutanen masu fito suka tofa albarkacin bakinsu yanda suke faɗin cewar Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya mar kyakkyawan ƙarshe. A wata mujiya ta mu yanda muka jiyo cewar Mubarak Danko shi ba shi da faɗa ko kuma tsangwamar mutum, shi mutumin kirki ne. Kuma mutum ne wanda yake waƙar barkwanci wanda yake farantawa maza da mata. Don wannan ne farkon zuwan tashar wannan taya ta mai albarka to ka daure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Za mu kawo muku bidiyon da Mubarak Danko da ya yi kafin rasuwarsa a ƙarshen wannan labarin namu idan kun kasance da mu a koda yaushe. Wata majiya ta mu yanda muka jiyo cewar ta rigima ta barke a jihar Kano tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano da ɗan takarar shugaban ƙasa wato Kwankwaso yanda Ganduje yake faɗin cewar idan har Kwankwaso bai fita daga harkar shi ba wata rana sai ya sa hannu ya mare shi saboda dalilin cewar wata